Yes. ABS, Action Boy Standard, the kind of boy the Kuro boy, aka Buffalo Soldier. I'm here for you. Fire now. Let's go. Next spark on the mix. Yeah, got you. Ka shirye-shirye na gun mai tafiya wuta soja akwai faya na jiro miyo ke soyayya ABS suna na inkiya darajar gero ta fita dawa mai kyauta shi yafi mai rowa kemiyar kuka sai da daddawa Buffalo ni ban da dagawa salon wakan ga hakan take sunan wakan ga hakan take da kaji kidan ga hakan take ABS a kidan ga hakan take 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 ABS a kidan ga hakan take. Yeah, that's the standard. Arewa Empire, I saw the team B. One day gonna make it. That's the standard, man. How about just give up? So they come, I'm your continue. Ko a gidan giya akwai superior. Play in stadium, I play in studio. Come by time live, junior and senior. Sama ta yi ma yaro nisa birnin Bauchi akwai su da masa kai zo Kano na baka gurasa tarihi na alaka da isa. Salon wakan ga hakan take, sunan wakan ga hakan take. Da kaji kidan ga hakan take, ABS a kidan ga hakan take. Hakan take hakan take, hakan take, hakan take, hakan take, hakan take. ABS a kidan ga hakan take. Yeah, never take this for granted. Whatsoever goes up, it's gonna come down. Don't know tomorrow, only know today. An experience yesterday. Just take it easy. Come on, it don't tell, no be today. I do my kiss for honor and I really care. If you do me, I do you, that is life. You know, say people are type by type. Kagara, you are ita sirri ce to me mura shi ke yin face. Mutuwar zuciya ke sa kwace in kai hakuri za ka yi dace. Salon wakan ga hakan take, sunan wakan ga hakan take. Da kaji kidan ga hakan take, ABS a kidan ga hakan take. Hakan take hakan take, hakan take, hakan take, hakan take, hakan take. ABS a kidan ga hakan take. Yeah, arewan kawai, aish kawai. Never just give up. The standard of life. Hakan ya yi. Mu je zuwa mana. Ai ba ta kare ba, akwai saura mazaje. Bayana. Aha. To harkar waka sai da fasaha mai son nasara zai yoda a gaskiya na faɗi ba batu na ba in na ce ba zancen a'a ni na damisa ban san kallo na ji yaro shi ya tsani gwalo marashin wayo shine dolo Kano filas ta duniyar kwallo rafi sana'a ce kuma na yo wata rana zan wuce dan koyo daga Najeriya har can Tokyo mu rike Allah zami lasting a watan Ramadan aka yo fasting na shi magani ne ke casting ABS na sani disturbing Buffalo Soldier. Waka ta kare.